qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu dai shugaban sojojin ƙasar Nijar wato Janar Abdurrahman Tiyani ya gamu da mummunan hatsarin mota akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Rusiya daga Nijar, inda a yanzu sojojin da suke mara masa baya suka shiga wani hali tun bayan sanda suka samu wannan rahoto. Bayan an kai shi dai babban asibiti da ke sassa na jihar Nijar, inda likitan ya zayyana al'umma kan cewa General Tiyani ya samu karayu har guda 5 a sassa na jikinsa, inda ƙungiyar ECOWAS ta ce wannan ma alamu da yake nuni akan za su yi nasara akan sojojin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka dai shugaban ƙungiyar ECOWAS wato Mr. Bola Ahmad Tinubu ya ce a koda yaushe za su iya shigowa jamhuriyar Nijar domin ganin sun kwaci hambararren shugaba wato Muhammad Bazoum. Sai dai kuma sojojin ƙasar Rusiya sun ce za su ci gaba da mulkan Nijar har lokacin da General Tiyani zai samu lafiya. Haka zalika sojojin Rusiya sun ce a shirye suke tsaf domin ganin sun taimaka wa sojojin ƙasar Nijar waɗanda suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, inda sojojin Rusiya suka fito filin daga domin ganin sun gwabza yaƙi da ƙungiyar ECOWAS. A gefe kuma shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin bayan ya gamu da mummunan hatsari wato Janar Abdurrahman Tiyani ya ce zai danƙa mulkin sa zuwa ga shugaban sojojin ƙasar Rusiya har lokacin da zai samu mulki. Ma'ana dai har lokacin da zai warke ya fito daga asibiti to fa mulkin Nijar zai kasance a hannun sojojin ƙasar Rusiya, inda a yanzu ya rubutu ya aika zuwa ga babban sojan da ke Nijar ɗin domin ganin ya miƙa mulkin zuwa ga hannun sojojin. A yanzu haka sojojin ƙasar Burkina Faso sun sauka a garin Nijar domin ganin sun duba General Tiyani, inda sojojin ƙasar Burkina Faso da na Mali suka sauka a sassa na garin Nijar, inda suka ziyarci asibitin da aka kwantar da wannan shugaban ƙasa kuma suke duba shi har suke mai sannu. A gefe kuma ƙasar Amerika da ƙasar China da ƙasar Najeriya sun haɗa kai domin ganin sun kifar da gwamnatin wannan soja da ya juyin mulki a garin Nijar, inda wasu rahotanni suka fara bayyana a kafafen sada zumunta kan cewa sai dai kuma hambararren shugaban ƙasar Nijar wato Muhammad Bazoum ya yi magana inda yake cewa tun bayan sanda General Tiyani ya gamu da mummunan hatsarin mota, ina ga mai roƙon ƙungiyar ECOWAS da ta kawo farmaki domin kuwa a wannan karan ne za ta iya ƙwatar ta daga hannun waɗannan su azzaluman sojoji, inda shugaban da aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin ya yi maganganu kala-kala, kuma a ƙarshe da ya ce yana neman tallafin ECOWAS haɗe da roƙonta da ta kawo mai ɗauki daga hannun waɗannan azzaluman sojoji. General Tiyani ya ce in dai har zai ci gaba da shakar iskar duniya to fa ba zai taɓa mayar da mulki zuwa ga Bazoum ba har sai nan da shekara 10. A kwanakin baya dai kowa ya san General Tiyani shi ya ɗauki alkawari inda yake cewa zai maiwa da Bazoum mulki nan da shekara 3, amma yanzu kuma ya ce ya fasa. Wannan ita ce sanarwar da take fitowa daga shafukan duniya irin su BBC Hausa zuwa su Tirak da ma sauran application da dama, inda a yanzu wasu rahotanni suka fara bayyana kan cewa da alamu gwamnatin sojojin ƙasar Nijar fa ta zo ƙarshe. Alamu sun gama bayyana ƙarara sojojin ECOWAS za su kai mummunan farmaki domin ganin sun ƙwato Bazoum. Masu sauraro nan su ne cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su akan wannan al'amari. Kar da ya kamanta idan wannan ɗaya kasance shine shigo ka ta farko wannan channel ɗin da ka daure kai mana alamar subscribe sannan kai mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ka manta da alamar lakin a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New.